jinƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata gafiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da masu binsa da kyautata zuwa ranar sakamako. Bayan haka. Hakika a shirye-shiryenmu na baya mun yi bayani game da muhimmancin tsawon azzakari da kuma illar ƙanƙantarsa. Wanda a wannan bidiyon insha Allah za mu faɗi hanya mai sauƙi wacce kuma za ta taimaka kuma cikin ƙanƙanin lokaci za a samu tsawon azzakari wanda zai taimaka wajen gamsar da iyali. Yanda dai ake abin da ake buƙata a cikin wannan haɗi shi ne kawai tafarnuwa da kuma man zaitun. Za a samu man zaitun sannan a samu tafarnuwa a ɓare ta sai a ɗebi ko sai a ɗauki wannan man zaitun da yake cikin kwalba sai a tsintsindima wannan tafarnuwa a ciki a ajiye ta, za a bar ta tsawon wuni guda. Idan aka komo kanta aka buɗe za a ji wannan mai ya dawo yana warin tafarnuwa, to alamun haɗin ya yi. To ya za a yi amfani da shi? Yanda ake amfani da shi, za ka ɗauki wannan man tafarnuwa ka dinga zubawa a kan gaban naka, ma'ana a kan alƙalaminka, kana saɓawa shi ka sa ba haɗa babban ɗan yatsanka da ƙarami sai ka saka alƙalamin a tsakiya, kana saɓa shi kana saɓa shi kamar kana saɓa sabulu. Za ka ɗau minti goma zuwa minti goma sha biyar kana yi, amma idan kana yi ka ji za ka yi inzali, ma'ana za ka kawo maniyyi, to sai ka dakata, saboda yin hakan zai iya komawa zuwa ga haramci domin bai halatta ba mutum ya yi wasa da gabansa har ya kawo maniyyi. Idan ka ji za ka kawo maniyyi sai ka dakata. Mutum zai dinga yin haka har tsawon sati biyu. Idan ka yi tsawon sati biyu kana wannan, to insha Allah za ka yi mamaki. Gabanka zai yi tsawo wanda hakan zai taimaka wajen gamsar da iyali. Amma akwai wata tunatarwa, duk yaron da bai gama girma ba, ba a yi masa wannan haɗi ba a shafawa domin kada abin ya wuce ƙa'ida. Don haka a jarraba a sha mamaki. Mai gida ka jarraba domin ka gamsar da iyalinka kuma ta sha mamaki. Za ka dawo kamar sabo ga iyalinka. Da fatan Allah ya sa mu dace. Idan an ji daɗin wannan bidiyon a danna like, sannan a tura wa al'umma domin su ma su fa'idantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bissalam.